shi yasa dukkanin mutumin da yake da ilimi da wayewa ta addini shi dan bid'a baya cika masa ido. Idan ka ga mutum dan bid'a yana cika masa ido to jahili ne. Kaga mutum ya zo da wani carbin kuli-kuli waye maka barazana, jahili ne kai kawai. A ce wani mutum da carbin barkono, me bambancin carbin barkono da carbin kashin awaki? Duk ɗaya ne. Me bambancin carbin barkono da carbin gamba da carbin karamba da carbin roba? Ba su da bambanci, duk ɗaya ne. Amma da yake an san akwai jahilai cikin mutane, wani idan ya ga carbin kuli-kuli zai kai ma abin mamaki, shehu har carbin kuli-kuli ne. Kai kuma karo, dama firgita jahili ne kawai. Da wanda ya yi carbin kuli-kuli da wanda ya daka kuli-kuli ya kwado ya cinye, wa ya fi morar kuli-kuli? Shi ya san amfanin kuli-kuli ba. Shi ya san amfanin kuli-kuli ba. To ku lura da kyau, yana daga cikin abin da yake wayarwa da mutum kai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk ahli sunna ba a yi masa barazana da wannan shiririta. Shi yasa shi ahli sunna zahiri bai fiye damansa ba. Zahiri bai fiye damansa ba. Yanzu zaka ga wanda ba ahli sunna ba, idan ya ganka da shirgegen rawani sai ka ƙara girma a wajensa. Amma shi ahli sunna da ka sa rawani da ka zo da t-shirt, kawai abin da zai ce baka yi kamalar garinku ba. Amma rawaninka baya sa ka fi samun lada, t-shirt ɗinka ba ta rage maka lada. Ya danganta da al'adar garin. In kai bahaushe ne, al'adar garinku ka sa babbar riga, ka sa hula, kila haka haɗa da rawani. Amma in kai ba Amerika ne fa, kai zanzaro ka sa kwat. Ka isa ka ce dattijo mai rawani ya fi dattijo mai kwat? Duk dattawa ne, ya danganta da garin da suka fito. Amma idan ka ga mutum ana zafi ya cirma babbar riga, ya ɗauko rawani ya maka, ya ɗauko wani gwadaya, ai ka sa akwai matsala. Duk wannan uban zafin da ake yi. To saboda akwai waɗanda in bai yi haka ba su a tunaninsu bai kammala ba. A'a, ba haka kamala take ba. Ita kamala tana cikin yin abin da addini ya ce da barin abin da addini ya ce a bari. A nan kamala take, amma a wajen wa mai ilimi da mai hankali. Amma a wajen mara ilimi jahili, to shine sai kai kirkire-kirkirenka ka ci da buguzun kuma ka sha a wajensa. Amma shi shirin baci ba ahli sunna sun gane komai ta 'yan daudu, wai mun san kugin ciki mun san na gwaiwa. Yau mun san gaske mun san dodorido. Allah ya sa mu gane.